yanzu wa'annan duk jarumai ne. In Allah ya yarda ni ma sai burina ya cika na zama jaruma. Abin da kike yi kenan? Shi aka sa kike yi? Kika tsaya kina kallon wani yan fim? Wai Rahama me kike nufi ne? Me yake damun ki da magana yan fim din nan? Wanda taka miki da fim din nan kin yi Fatima Muhammad ko kuma kin yi Abda ne? Ya? Kin da men sai zo aikin banza kike tuntuna aka kawo wankin nan. Ni na dauka ma kin kusan gamawa. Ashe kina nan kin bashi kin tsaya kina fama kina mana shegantaka da wani zancen yan fim din banza. Mara mutunci. Ki mana wankin ka ki wankin da zaki. Ƙara jin wani zance. Au. Turewa kike yi. Nace in na sake ganin kina mana zancen fim a cikin gidan nan sai na saba miki. Mun ce ba ma so kuma dole ne sai kin yi. Ko kin yi irin su Ali ne? Wannan Ali Nuhu. Kin yi yasu? Sha kawai. Na sake ji na sake gani. Dole ki dauki kaki mini wankin baka bai zan kas tubar mu sake a gurin nan. Haba mama kin san abin da nake so ki faɗa wa baba ku share mini hawayena. Haba mama kin san abin da nake so. Rahama abin da isa ne kiranki. Iya Mubarak sun turo wakilansa. Sun zo suna son in gaya musu ranar da za su zo a ɗaura miki aure ke da shi. To sai na ga cewa ya dace a ce in tuntube ki domin ke ma in ji ra'ayinki. Menene ra'ayinki dangane da shi? Baba, dan Allah, dan Annabi, dan soyayya da kake Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba na son shi. To shikenan. Me kike so? Fim. Fim. Ban ce fim haramun ba ne. Fim halak ne. Domin akwai wani saƙo da ake bayarwa a cikinsa. Wanda za a ja kunnen mutum gabarin aikata mummunan aiki. A kuma nuna masa hanyar da zai yi aikata wani abu kyakkyawan aiki.
shine ake kira da harshen larabci tamsiliyat. Babu wata firka ta duniya nan ta musulunci da bata amince a yi shi ba, babu ita. Baba, in ka mun haka ka gama min komai a rayuwata. Ni wallahi babban buri na in zama jaruma don Allah baba. Ballamunta yar da na haifa ko kuma ɗan da na haifa ya harka fim ba. Ni abin da na shirya na tsara dokata a cikin gidan nan aure zan yi miki, kuma insha Allah wannan ba fashi. Sai dai a matsayin na haife ki ba shi yake nuna ba zan baki kowane yanci naki ba. Kina da shi domin addinin musulunci ya baki. Na baki dama ki ji ki shawara, in ma dai ki nemi wani ma'abocin hankali ki shawara da shi, ko kuma ki shawara da zuciyarki ki zaɓo abin da na zaɓa ɗin nan wanda zai a cikin gidana shine zai fi. Ta shi gida. Malam, ka duba maganar yarinyar nan. Ka ga yadda ta dage take haddasa magiyan nan. Ka ga ita kaɗai muka haifa. A bar ta manta abin da take so. Rayuwa ce. Kar ta je ta shiga wani hannu kuma da ba daidai ba. Hadiza kenan. Wannan yarinya kwaɗe da kike magana, ita ce Allah Ubangiji ba mu kiwonta a hannunmu. Mu ne za mu sata a hanyar da ya kamata ta tsira, ba ita za ta zaɓa kanta hanyar da ya kamata ta tsira ba. To mu auren muka hango mata. To aka a zo matsawa ne kuma ya zama matsala. Sannan kin mance kin kama abincin baro. Au, ya haƙuri bari in tashi kama. Wallahi ina sai yanzu kin gane mu je mu kai kayan da muka kai sai mu an so. To kin san me? A'a. Ni fa kaf cikin yan fim babu wacce nake so irin irin Aisha Tsamiya. Shap. Ni kam na fi son Rahama Sadau. Rahama Sadau. Eh, ni kuma ko fim zan yi ko ba zan taɓa yadda a haɗa ni da kowa ba in ba Aisha Tsamiya ba. To, ni ko na fi son Rahama Sadau saboda na daɗe ina mafarkinta. Rahama Na daɗe ina Sadau. mafarkin an haɗa ni fim ɗaya da ita. To, ni dai gaskiya idan ba ita ba ma ba zan yarda a haɗa ni fim da wata. Rahama Sadau din? Ita kan dai ki zage ta. Ya za in zage ta mu je ina ruwana da ita. Wannan kiɗan da wannan waƙar da irin wannan rawar ake yi a cikin falo na, wajibinki ne sai kin karɓi irin umarni na da dokata da zan shimfiɗa a cikin gidan nan kar a karya min. Ban amince da irin wannan rawar da kike yi ba ki sa kiɗa a cikin falo na kina yi. Ban amince da irin wannan ba. Kin ji abin da na gaya miki ko? Dolenki ne Rahama sai kin karbi irin tarbiyyar da na baki. To wallahi da kai yau sai yau. Kar in sake ganin irin wannan ka kuma in ji labarin a ce a cikin gidan nan kin aikata irin wannan. Kin ji abin da na gaya miki ko? Rame? Rame? Ba na son ki rika tunzura ni har ki janyo wata magana mummuna ta fito daga baki na in gaya miki ita. Inda za ki saba wa tsari na da doka ta a cikin gidan nan,
to wallahi tallahi ba abin da ba za mu yi da ke ba. Saboda Allah Ubangiji bai zuba ido ya bani ki haka kawai in zuba miki ido ki abin da ke ga dama ba cikin gidan nan. Ban yarda da rahazal din ba. Wa alaikum assalam. Wai yarinya nan Shirhama na zo na same ta. Ta saka kiɗa da waka irin na 'yan wasan kwaikwayo. Tana tikar rawa a cikin falon nan sai da ne sallama su uku yarinyar nan bata san me nake ciki ba. Kuma duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan ke kike daure mata gindi kenan bana nan ta zo ta min irin wannan rairayin a cikin falo na. Rufa min asiri. Yaushe? Na taba sa kiki kiɗa? Ina naga kiɗan ma balle a sa ta yi. Kiɗan me take yi? Wai rawa take ta sa waka irin ta 'yan wasan yan kwaikwayo tana yin rawa ne mata magana na ce mata ba na bukatar irin wannan a cikin gidana yarinya sai ta bude baki sai ta ce da ni wai ai rahazal take ke rahazal irin yan wasan kwaikwayo suke yi idan za su je harkar su ta wake-wake shine abin da nake son in dora ki akai ke baki yadda ba ko irin waka Hausa take ta yi to ai waka Hausa take yi ba waka Indiya take ba mala yaro bai kamata a dinga matsa masa ana takura masa ana hana shi sakewa ba dan ta yi waka Hausa wanda Hausan nan mu muna jin ta mu Hausawa ne ta yi waka mun da ma waka Indiya ta yi sai ka ce amma dan ta yi wakan Hausa kuma menene to balla munta ba nace a cikin falo na zikiri da karatun alkurani shi ke tashi a cikin wannan falon ba kiɗa ba to rawa dai idan ta yi rawa to bata kyauta ba ki daina rawa kin ji kan ko gafara nan kyau Hadiza wai me faru ne yan uwan mahaifina sun zo amma kuma wai sai na ji an ce kin ce wai ke yanzu ba aure zaki ba kafi kowa sanin me burina kafi kowa sanin fim nake so kawai ni ka banni in je in yi fim din nan in ya so in na da sai a yi magana auren saboda ni in na je ba daɗewa zan yi ba ɗan kaɗan zan yi kawai dai ni dai in yi burina ya cika to amma ni sai nake ganin kamar auren ya fi saboda na sha ganin irin wannan za ki iya zuwa yanzu ki tafi daga baya kuma ki canza ra'ayinki a kaina wataƙila ma ki ce ba ni kike so ba daga baya ni ba zan canja ra'ayina ba shi sa na ce ɗan kaɗan zan yi in dawo sai a yi auren to Allah ya sa haka ne mafi alkhairi kuma yan fina baba ma ya kwaci to karki da miki kwantar da hankalinki sai na siya miki wata kawai Allah da shirye ki abinda zan miki kenan addu'ar da zan miki kenan Allah ya shirye ki Rahama da an je min yan fina gobe zan zo sai na zo gobe sai in ansa ki san menene ke kullun sai ki zo da MP kina ta fama da MP wai kina koyar rawa to a halin yanzu magana da nake gaya miki Amina tana can tana gubza da manyan jarumai Amina bari ma ki gani Amina ta kusa duniya ta gama saninta to Amina da me tafi ne har da zan zauna in bari ta tafi ta je ita ce suna ni ina nan ina cewa abin an hana ni Baba, don Allah, don annabi ka taimaka min ka bar ni in yi fim din nan. Na haɗa ku da Allah ba irin magiyar da ban muku ba ku bani in yi fim din nan amma kun ki ku bani. Idan ka min haka baba ka daɗaɗa min ka min komai. Ina son nima in zama jaruma baba don Allah ka bani. Jaruma a gidan mahaukata ba? Jaruma a gidan mahaukata ba? To bari ki ji in gaya miki. Babu wata mace jaruma in ba wacce ta bi Allah ta bi iyayenta ta zauna gidan aure ba. Su matan da ke gani suna yin fim a zatanki sasakai kawai suke yin fim ba tare da yarda iyayensu ba. Duk abin da kika ga suna samu ya nemi musu albarka suna samu yayi albarka ne saboda iyayensu sun amince musu su yi. To ni ba wannan layin na biyu ba. Kuma mantawa kika yi. Mace ba ta da wata sutura wacce ta wuce guda biyu a rayuwarta.
daga ba gidan mijinta ba sai kabarinta. Ni dan aure ne, uwarki yar aure ce, babu abin da zan yi miki in ba in aurar da ke ba. Ta! Ke ce ke? Ni ke ce Sha ban wacce bata san abin da yake mata ciwo ba. Daga yanzu idan kika sake mu magana irin wannan sai ne kasa da ke a cikin gidan. Ina sa ki da jaka? Tafiya zan yi. Na ba ku haƙuri, na haɗa ku da Allah ku yi haƙuri ku haƙura, ni kuma ba zan iya zama ba mama sai na tafi. Rahama kin san me kike faɗa kuwa? Ya? Na sani wallahi mama sai na tafi, ni ma zuwa zan yi in je in zama jaruma. Mara mutunci kawai. Ina za ki tafi? Ba za ki ji abin da muke gaya miki ba? Ha, yau na ji. Yanzu biya kika yi ko? Ki san abin da yasa na kira ki? Ko Mubarak ban faɗa mishi ba, ni wallahi guduwa zan yi. Dan fim zan je in. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama, daga gaya miki Amina ta tafi fim, shine zaki haɗo kayan ki kice ke ma zaki tafi fim? To idan da na saka zaki gaya min ke ma da babu abin da zai sa in faɗa miki. To ki sani Rahama, duk da ta tafi fim ba tare da yadda iyayenta ba, wallahi wahala za ta ci. Ita kanta Amina sai da yadda iyayenta ta tafi fim. To kinga tafiyata. Assalamu alaikum. Hadiza na yi sallama baki amsa ba, lafiya ne? Wani ce mai kaiwa yarinyar nan ne? Tuhuma ta kike yi? Ban isa da ita bane ko kuwa? Shine nace mai kai mata. Dukanta ne. Ko ke ma zaki doke ni saboda na doke ta? To amma gashi abin da kai din ya jawo abin da kace baka so ta je ta yi fim din kuma ta tafi gurin yin fim din. Fim din da na hana ta shi ta tabi. A matsayina da na haife ta, ta ƙona raina, ta aikata abin da na hana ta, ta tafi fim. In dai ni na haife ta, to za ta gani. Kai jama'a, wayanzu kasar haka za mu ta tafiya. Wato gaskiya mawaƙi nan da yake cewa ranar da baka da shi mai baka bayi da shi, ranar da kai da barawo to shawarar ku guda. Yau na ga ranar nan. Tun da nuna nake Allah Allah an aiki yaro da 1,000 ko 500 fisge. Duk bala'in da za a yi sai da yi. Wallahi. Tsuntsu daga sama ga shashiya. Wannan daga gurgurgu da zo. Sannan ki da zuwa, ‘yan mata, san da zuwa, kamar baƙuwa ce ke ko? I see, yana ga alama. Daman ana ganin ku haka? Ga zahiri, ayin da kika zo factory ɗinmu nan, to we are available. Ai ana ganin mu. Kuma kafin zo nan na sha wahala. Haka ki da mu, ai haka muke, mu dama kafin a gama ana shan wahala, kuma sai da an gan mu, to an samu waraka. Daman ina so in yi fim ne in zama jaruma ni ma. Fim? To ai baki da problem.
so ciki zama jaruma irin su Hadiza Gabon, irin su Aisha Tsamiya, irin su Rahama Sadauko, a to kake samu damuwa. A irin su Jamila na gudu duk muka grooming din su ai. Har suka zama da suka zama. To ke ma za a yi saki a fim kuma in Allah yadda za ki zama wata. Yanzu zan kai ki gudan daraktoci saboda a dan tantance ki. Ina son kaɗa ni da Alugum Zax Falali A Ɗorayi su Aminu Saira za ka haɗa ni da su. No, no baby, no. Ki bar wayan na gefe. Zan haɗa ki da babban darakta Nura Mustapha Waye. La! Na san shi. An na sake san shi. Ya saki yafi kuma liƙa ki a poster. Duniya ta ganki ta karɓa. Kin gane ai? To saboda haka baki da problem. Nan kin da ganin nan babban producer ne. Nayi manya-manyan fina-finai sun karɓi award a duniya. Kuma Nura Mustapha Waye shi director. Saboda haka baki da problem. Saboda haka zan kai ki wajen shi ya tantance ki ya miki screen wanda miki interview. Kin san abu yana buƙatar interview za dan tambaye ki su abubuwa haka daga kin ci shikenan. Sai kuma baki ci ba da kin shiga alfarma ta yi. He mu je fin director. Mu je. Yo. Kai. Saboda yan sa ido. Saboda sa idawa. Director Mustapha Waye ikon Allah. An gala nawa, an gala ikon Allah. Ya ake ne mutumin nan? Darakta ka ringa hutawa fa. Ayyuka suna ma yawa. An ka biya producer nan sai su kashe ka da aiki. Kai kaɗai da darakta garin nan ne wai? Ai ka san mu in dai aiki ne ba ka kautawa. In gari waye me za ka yi ba aikin ba. Yanzu ma yana duba wani aiki ne da aka ban jiya ina so yin kokari in fita gobe in yi shi saboda ina da buƙatar sabon fuska a wannan aikin. Wannan kuma wace ce? Kin ga wannan shi darakta. Darakta sabon jaruma na kawo maka. Baiwa Allah me sunan da ake? Rahama. Allah ya haɗa mu da rahama. Ai an galanawa wannan script din na je wajen rabi kuma na ga ya dace wannan yarinya na sata ce. Ana darakta? Wadda na ga script nan kamar jiya ka ce min guda biyu ne, akwai sabuwar fuska akwai kartawaye, wani za a bata ne? Wannan ai sai dai kantawaye. Ai ga sabuwar fuskar nan kantawaye za a dora ta akai. An gala ka yarinya ne a ce ban yi mata wani abu muhimmi ba. Wai baka bata labarin su Rahama Sadau su Hadiza Gabon cewa ni ne na mai da su wani abu ba? Ai director komai na gaya mata wannan komai za ta yi shi perfect. Ba matsala. Ba matsala. Ai ba ta da matsala yadda kanta da haka ba ta da matsala. Ba matsala ba problem ba problem. Ke ki kwantar da hankalinki. Kin ga wannan kudura kike renawa? A nan wata uku ina kawo Aisha Tsamiya tana zama tana duba. Kin iya karatun Hausa? Angala ka tashi rakaka. Ke kuma gashi ki karanta sunan ki Ladiyo. Haba darakta, Ladiyo baka ce? Ladiyo nan fa shine role din da aka ba Rahama Sadau a gabana har ta bani bribe. Kuma yanzu na bata ba? Girman ka ne. Ke ki gode Allah, Rahama Sadau ta fi shekara bata dafin ba, amma ke daga zuwa fara da iyawa? Ba matsala. Shikenan. Ba matsala ki karatu kawai. Wallahi ki gode Allah. Na miki murna. Haka iko Allah daga zuwa. Na gode. Assalamu alaikum. Rahama ikon Allah. Bismillah. Ga ruwa ga lemu ko? Malama Rahama ya labarin? Gaskiya labarin nan yana da daɗi. Ai bari ma sai an fita an yi aikin. An zo an fara haska ki a gari. Za ki ji daɗin labarin. Bismillah sha lemu. Baran je samu maki abinci ko? Yawwa. Ya aiki. Ina gajiya. Na sha wahala. Na faɗa hannun 'yan iska haka dai aka ce min in na zo nan shine kat. Akwai 'yan iska wanda suke wanko jiki su zo su laɓe. Ba a tantance su ba. Ba su je sun sai fom an san sasi ma sana'ar ba.
amma sun laɓe su ne sai ta cutar 'yan mata. Kwata da hankali kin ji ko ba wani abu. Ni sunana Darakta Kafisu. Karki da ki kwatar da hankalinki ba wani abu. Waye ne yake da muna ne haka? Haba. To abin da nake so da ke yanzu ki saki zuciyarki shi fim waye ne wannan ne ki da muna ne. Au. Allahu ne. Allahu kana ji na cire ka aikin nan. Fim din nan ba da kai zan yi ba, na canja ka. Na canja ka. Ba da kai zan yi ba. Muranga. Ai kuka tukuna yanzu kamar kuka. Kai fa ne kira ka je ka fito ba ka fito ba sai yanzu ka zo na cire ka kwata. Alinuhu ne? Alinuhu na cire shi a fim din. Ka cire shi? Ai yaro ne yake zuwa. Kan ya zama wani abu nan nake zuwa ite mun bambadanci. Manya-manyan jarumomin danni ne kinga a 'yan mata kinga Hadiza Gabon ta sha zuwa nan kafin ta zama wani abu ta sha zuwa nan inda kike kuka sai ta wani tana kuka nan gurin wani sata fim Jamila na gudu kinga ina yarinyar nan Nafisa na taɓa gaggara mata mari a wurin nan saboda ka abin da ke so da ke yanzu shi fim yana buƙatar ka saki jikinka duk abin da aka nuna maka ka iya za ki iya? Zan iya. To an gama yanzu abin da za mu yi da ke zan je in nuna miki yadda ake abubuwa na emotion kin gane kai da irin kallon soyayyan nan yadda saurayi da budurwa za su kura kansu ido su yi shuru kin gane ina babban daraktan nan Gomzak ya sha kwana uku gidana da asuba sai ina bude kuma gidana sai in gaishe darakta Kafi ka taimaka mun dan Allah da mun ce ba yanzu ba sai kuka bari zai mun je yanzu zan kai ki inda za a yi audition ɗinki in gane ai ciki da waje a tantance ki sosai to dai an gama sai in ka samu wani fim mai kyau in sheka miki sai suna ke a nan wannan kamfanin da ke gani ina tabbatar miki baki san jarumin nan SHARUKHAN kin san shi na India shi ma ka san shi ya taɓa zuwa nan ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to kin ga yunkuna ana ake audition duk audition da ake yi nake yi a nan nake yi saboda haka ki kwantar da hankalinki ki sake jinki mai ki tawo mana audition ne ba wani dade za a yi ba ne muke audition din ciki nan sai aiki Fati Muhammad anan ne mutu audition ko ba ki gane ba Rabi mai ragada da anan aka mutu audition Fati Dutsen ma anan ne mutu audition ki tawo man dan Allah yawwa shigo ke alo Adam ya zango ne yawwa to fen ɗina kwana 20 ne za ka yi ko ba za ka yi ba gaya min to shikenan to ba komai sai ka zo ka karbi ragowar rabin kuɗi ba zai yiwu ba miliyan 2 zan baka yanzu mun gama sai in cika maka kawai shi kenan wallahi tallahi rabi zan baka ya kai mun gari ba buduwa kai ba to shi kenan to ba matsala kar ka zo mun da shi kar ka zo mun da adebu in ka kawo mun adebu to zan kore ku gaba ɗaya kai da shi na gama yawwa to shi kenan to madalla kin jin da nake fama da aktoci ko haka nake fama da aktoci yau wato yanzu abinda za mu yanzu mun zo za mu fara audition to shi audition idan za a yi shi sakin jiki ake yi a yi warwas ya naga kana cire kaya a sai an yi audition tukuna idan aka yi audition sai kuma zo a rehearsal saboda haka yanzu zan iya kwanta ki
ki rugu a kuce ki gane ai kin san soma salting akwai abin da mutum da ke kira soma salting. To na rantse da Allah idan ka kuskura kai yunkurin yin wani abu zan baka dama amma sai na tara mana mutane a cikin gurin nan kowa ya ga halin da muke ciki da ni da kai. Tara mutane a nan din da mutunci na ne kuma zaki tara mutane. A tsaya dan Allah tsaya. Kiki. To in ba haka aka yi ba amura ku je ku fin din kuma zo mu labe da ku mi ta ita wannan wala ta lai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ina kwana? Na gajiya. Dan Allah malam tambaya nake yi. Ofis din Malam Ibrahim Sharukhan. Kin ga gashi a nan wajen. Amma hakan ake shiga. Kuma tattakalan ta can wajen. Sai ki hawa na ɗaya hawa na biyu nan ne ofisin nashi. Na gode. Ce min aka in zo wurinka za ka man fim kuma za ka haɗa ni da manyan 'yan fim don na je wurare da yawa na sha wahala. Gaskiya ne na san 'yan fim kuma nima ina harka fim ina producing fim kuma ina acting amma gaskiya yanzu ba kasafai na fiye yin harka fim ba na fiye yin MC na biki ko taron aure ko taron suna ko taron walima ko taron maulidi ko taron duk bikin da kika sani dai ba irin state din da ba na zuwa duk Najeriya har kasar ma muna bari Kamaru Niger Ghana ba inda ba ma zuwa. Ban san ko kina social media ba za ki ga manhaja ta wato gidan biki amma tun da kin zo da haka tun da naga kin sha wahala kin dan sha gararan ba gurare daban-daban ba inda baki je ba a harkar fim kina nema a saki to zan taimake ki zan hada ki da wani mai gidana in kin ci sa Allah ya taimake ki wata in na kai ki ga kin yi kin dace da wani script din sai ya saki ba wani bane face Alinu shine zai iya saki a fina-finansa in ya ga kin dace da role ɗinsa a fina-finansa zai iya taimaka ya saki don Allah da zan taimake ki yanzu ina kayan ki to ba matsala zan haɗa ki da sakatariyata yanzu ku sallah ku ci abinci zan sa ta sai miki kaya daga nan sai ku shirya zai mu tafi gurin Alinu. Na gode. Babu komai ki je ki same ta. To abin tambaya da farko shine shin da sanin iyayenta ko kuma magabatanta ka san ba zai yi ɗauki yarinya ba tare da sanin iyayenta ko kuma magabatanta ba. Iyayenta sun rasu amma gani na irin wahalar da ta sha da faɗi tashin da ta shiga na ce bari in taimaka mata in kawo ta gurinka ko da akwai gurin da za a raka bata shine na ce ta zo mu zo ofisinka. Hakikan gaskiya na tausaya mata da na ji ka faɗi cewa marainiya ce. Abin da farko shine kin yi makaranta? Na yi secondary. To alhamdulillah. Faduwa ta zo dai zama zanci. Akwai ayyuka guda uku da zamu fara kin ga script din mana. To kuma ɗayan ma kusan jibi zamu fara kuma har yanzu ba mu samu fuskokin da muke so mu sa a cikin wurin sabbi muke bukata. Malam Ibrahim Sharukhan mutum ne wanda yana alfarma guri na ba zai yiwu a ce ya zo neman alfarma kuma in ce na hana ba muddin da kin cika ka'ida. So akwai wasu abubuwa yanzu a cikin nan na farko tukuna zaki registration da guild na actors Hausa Actors Guild of Nigeria sannan bayan nan kuma zaki je censor board shi ma ki cika duk ka'idojin da ya kamata a ce kin cika ki register sai mu fara wannan aikin. Za a yi miki screen test akwai character mai character zaki karanta ki duba ko da sin da kika zama very comfortable da shi ko ne kawai ki karanta
baki yi godiya ba malama. ai murna ne ya bada ma. A sarki mun gode Allah saka da alheri da irin wannan taimako da kake yi game da dukkan wanda suka zo ofis ɗinka, domin gode Allah saka da alheri. Ke kuma a koda yaushe ki zama mai biyayya, kar a zo kuma a taimaka muku zo ku yi butulci daga ba. Koda yaushe ki zama mai biyayya sai ki nasara. Allah saka da alheri, Allah ƙara girman FKD sarki. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kai mai son ka ma ba na ƙaunar shi. Rashin mutuncin naki ya kai har ni kike iya gaya wa haka? Sai me kai waye? Me kake da shi? Me aka tara maka? Me aka aje maka? Me aka mutu aka bar maka? Cut. Excellent. Daga wannan sai next scene za a yi. Nake so shine ku je ku shirya next set. In kuka shirya kafin su gama canja costume, ba su next costume ɗinsu. Ga script ɗin kai kuma idan an shirya sai ka gaya mu. Wallahi alhamdulillah. Fim ya karɓi duk inda na ba ana nuna ni ana gane ni. To ai wannan ba komai bane. Kin yi kokari matuƙa a fim din gaskiya, performance ɗinki yayi kyau. Kuma kusan zan ce wannan shine mafari. Gaskiya ne, director to ai nasarar daga ku ne. To sai dai mu ce alhamdulillah. Kin gane ko? Allah ya sa dace kuma ina so ki ci gaba da jajircewa. A halin da ake ciki yanzu akwai producers din suka kawo script din su wajen mutum 3, 2 ma dai already na karɓi script din hasin mun yi ciniki da su. Account number ki zaki bayar in yaso sai a ba su tura miki kuɗin ki. Sai kuma lokaci yayi da ya kamata a ce yanzu kin samu manager saboda ya ci gaba da karɓar ragamar al'amuran. Kin ga ba zai yi a ce ina acting ina directing ina ji da nawa kariya sannan kuma in ji da kariya da ba ni ma managing ina aiki ko kuwa shine ba damuwa. Yawwa. Shahararriyar jaruman fina-finan Hausa wato Rahama Garba wadda ake wa lakabi da Jaruma ita ce wadda ta zama zakarar MC Award na wannan shekarar. Wasu ba su kai ka ba mai jari da abinsa ko yara ba su je mai kudi da kudinsa sai ya zo masa a ko'ina ana ta yi muna ta ji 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 aka yi ruwan mu kai gari abun wani ba da kawa abun wani Jaruma wato wannan organizers din na gidan biki award sun yaba da performances ɗinki na wannan shekarar. Wannan shine dalilin da ya sama kina ɗaya daga cikin nominees ɗin award ɗin su da zai. Ai duk abin da na zama Allah ne ya kai ni kuma kai ne sila. Babu abin da zan ce sai dai in ce sai dai godiya ban ma san irin godiyar da zan yi. Ba damuwa ki ci gaba da jajircewa Allah da akwai nasarori da suka fi wannan ma a gaba. Kuma a halin da ake ciki akwai invitation ɗin na award da ran Lahadi za a yi yana nan reception. Sai ki karɓa wajen sakatariya wannan shine dalilin da ya sa dama na kira ki. Allah ya kai mu nagode sosai. Yawa. A gaida mutane gida. Yawa. Muna yi wa manya-manya na nesa Abuja, Kaduna, Maiduguri, Zamfara, Sokoto ko in ce gaba ɗaya Najeriya ta haɗu a wannan guri, Arewa gaba ɗaya ta haɗu. Da Allah a tafa wannan kamfani na gidan biki da ya shirya wannan abu, da Allah a tafa masa. Akwai babban kamfanin da zan fara da shi. Wannan kamfanin ba kowane kamfani bane face kamfanin mu Dansir and Brothers. Da Allah tafa musu. In dai wajen atamfa ne sun kware kuma sun baje musamman ma bangaren kawayen amarya, masu anko, amarya, shadda, abokanan ango, leshi, duk bangaren su ne. Duk daga inda kike a Najeriya ko ce a duniya in dai atamfa ce bangaren su ne, don haka suna yi wa kowa da kowa lalle kuma suna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. A koda yaushe inda kina da bukatar atamfa ko leshi ko shadda za ki iya samun Dansir a kasuwar garin Kano ta kantin Kwari ko in ce a branchin su na Shoprite. Da Allah ƙara tafa musu. Akwai wani babban kamfani shi ma yana wannan guri wato El Samad, su ma suna wannan guri, su ma inda a tamfa sun kware kuma a koda yaushe su ma dukkan al'amuran su inda kin ka shahara gurin saka a tamfa ko kin shahara zan ce ba daga nan ba su ma da Allah ƙara tafa musu.
akwai babban kamfanin Abba mai sai da kayan dawakai in ce ko kayan sarauta wanda ya tattaki zai bada kyauta ta musamman a wannan gurin ba ga ita jarumar fim din ya yi tattaki da Allah ya masa babban tafi. Akwai wani kamfani designer su ma suna wannan guri wanda suke tailors ne suna ɗinki su ma suna wannan guri da Allah ya masa babban tafi. Abubuwan da aka shirya domin bada awards suna da yawa don haka a yanzu ina son za a kalli screen din nan wato projector a ga akwai manya-manyan award da aka shirya ga manya-manyan 'yan kasuwa da suka halarci wannan gurin da manya-manyan mawakan siyasa da manya-manyan artist na wannan gurin mata da maza in Allah yadda duka za mu bayar a wannan guri. A uwa uba kuma Iman Event Center inda gurin shagalin biki ne ko dina a nan gurin mun saba don haka muna yi wa amare lale muna yi musu barka da zuwa duk lokacin da ka shirya dina ko taro irin wannan muna sanar da dukkan duniya saboda wannan abin zai yawo ne duniya ba iya Kano bane duk daga inda ka zo Iman Event Center amarya ko ango ko kamu ko dina ko luncheon ko taro na award ko taro na walima ko taro na reception suna yi wa kowa da kowa lale suna yi wa kowa da kowa barka da zuwa da Allah ku yi musu babban tafi da Allah ta ba kamfanin nan a cikin gurin muke gabatar da dukkan wannan shagali suna nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da police station da haka wanda ba su sani ba su sani da Allah kare musu babban tafi. A yanzu za mu je ga babban kamfanin da za mu fara biya awards ba kowa bane face mu dansar Brothers da Allah ya musu babban tafi. Za mu kirawo Alhaji Bello Gabari shi za mu kirawo daga kasuwar Singa shi zai bada wannan award ga Mudansir Brothers sun Allah yadda. Bismillah Mudansir Brothers tare da Sharu mai Iman Event Center ke na kuke gani a yanzu sun taso gaba daya bismillah yawa. Za mu je ga award na gaba inda za mu kirawo El Samad su muke so mu gani da Allah ya musu babban tafi. El Samad ɗaya daga cikin manajan su babban manajan su shi muke so mu gani wanda in dai bangaren antafari sun ba daga nan ba mu da alfahari da su ga su nan kuna ganin su El Samad sun taso don haka a yanzu bismillah Sharu mai wannan guri shi zai mika musu wannan award ta musamman yawa. Za mu kirawo wakilin sarkin waka wato Naziru sarkin waka da Allah ya masa babban tafi da Allah wakilin Naziru sarkin waka in ya ji shi muke so mu gani ya zo ya karba masa wannan award ta musamman har zuwa ga hannunsa. Shirin adad da zanyi na alfarma sai na ya karo da budurwa mai dama in an ka tara tarika tarin girma ina shigo cikin su sai a gaba dama Naziru kawai sarki. Yanzu za mu je a wannan gaba inda za mu kira wanda ya shahara ya bunƙasa wanda a arewa duk muna alfahari da shi ba kowa bane face balansi mai hoto da Allah ya masa babban tafi. Balansi in ya shirya shi muke so mu gani ya zo ya karbi wannan karramawa ta musamman. Balansi za mu kira mai gayya mai aiki sarki Alinuhu kai muke so mu gani a wannan guri a masa babban tafi da Allah. Sarki Alinuhu shi zai mika masa wannan award zuwa gurin Balansi shahararren mai hoton nan. Bismillah. Aha. Yawwa gashi nan Balansi ana mika masa wannan award tare da sarki Alinuhu. Kuna gani a yanzu ana mika musu wannan award. Yauwa za mu je ga award na gaban za mu kira ɗaya daga cikin manyan wanda suka shahara gurin decoration gurin tsara guri na biki in dai bangaren dina ne ko kamu ko lancin ko walima ya shahara ya bunƙasa ba kowa ba ne ya face Sunshine Decoration Suleiman Kwastum. Yauwa ga Sunshine nan kuna gani yau wa Sunshine Decoration yau jama'a su sawo a yi hoto jama'a Sunshine Decoration jama'a Sunshine Decoration yau wa ga jama'a sanan Sunshine Decoration Sunshine Decoration yau wa aha gashi nan kai ma da mu je za mu je a wannan gaban Allah ya da inda za mu kirawo best producer wato Alhaji Shishe da Allah ya masa babban tafi ayi wa Alhaji Shishe babban tafi da Allah. Za mu je a wata gaba inda za mu kirawo wani babban basarake shi zai mika wannan a watan Allah ya da
za mu ci gaba inda za mu kirawo Alhaji Baba Karami da Allah ya masa babban tafi da Allah. Shamsu nan iyayen ya shirya tare da jama'arsa gaba daya shi muke son mu gani a yanzu. Yau gashi nan an rako shi. Za mu je a wanda gaba inda za mu kirawo Muhammad shi zai bada wannan gagarumar award. Ba kowace award bace babban award ce wacce aka tanare ta a Sarki Ali Nuhu. Wannan award ta shi da Allah ya masa babban tafi daga ya mai aiki best director a wannan shekara. Don haka a yanzu ga Muhammad nan babban bakonmu bai sa bismillah. A yanzu za mu je ga awon na gaba. Babban jaruman nan da ta shahara ba kowa ba ce face Maryam Yahaya. Da Allah ya mata babban tafi da Allah. Sarki Ali Nuhu shi zai bata wannan award. Yau ga shi nan kuna gani Maryam Yahaya tare da Sarki Ali Nuhu a yanzu. Kuma za ku tsaya a gurin kamfanin Abba zai ba ku kyauta ta musamman. Yawa ha. Domin gode za a yi wa Alinu kyauta ta musamman, daga nan za a yi wa Maryam Yahaya kyauta ta musamman. Ga shi nan kuna gani an miƙa masa wuka ta musamman. Yawwa yawwa. Jaruma kina lokaci bana banga ta makarki ba, zahiri akwai tabbaci ba za a tattauki ba. Jaruma ina lokaci, jaruma nike lokaci ba za a canza ni ba. Soyayya take sanya yaro ya makance, wata rana ya zo a baro ka kurumce, duniya ta baka jin daɗi a takaice, wata ran da saka jin haushi har kamance, na yi na wasu
ki ne rike kaɗai gwanata da zuciya ɗaya wani ki ne ko babu niya zan yi dariya kina da kyau kin kera mata aji da kwalliya wasu sukan kiran da sunan ki sano na zolaya ta ina kike fito su gano ki ba gani nan ba musu sai ya ga tutar yaki ba gani nan ba ni gaban ka na amsa sunan ka soyayya ni banda tamkar ka ya naga sai gane kake ta mana a gida ne a ba komai Ok, to babu damuwa. To za mu yi magana da kai. Alugum Zak ne yake kira na akan maganar date din shi. Kuma gaskiya bana jin zai samu don ni bana son irin wannan tarkacen fina-fina. Ke ma dai ba za ki dinga tarkacen fina-finai ba yanzu. To Allah ya sa mu za a ba mu date akan kari. Kakka da mu za a baka. Ki dauka kuɗi a ɗaki ki siya min chocolate ya ƙare. Ke kuma ɗan haɗa min tea yanzu ki kamin. Na ce muna ta saɓani a waya na ce to gaskiya gara in zo da kaina. Gaskiya. Kuma zuwa da kaya fi saƙo. Sosai. Dama na kawo script ɗin ne na aiki na da zan yi. Shine na ce bari in kawo miki ki karanta kuma na zo miki da kuɗinki. Ok, to wai daraktan fim ɗin? Ba mu gama daidaita da daraktan ba. Domin aike kin fi daraktan muhimmanci. Saboda ni na fi son date ɗinki kafin nasa. Ina so in kika ba mu date sai in je in samu daraktan za mu daidaita da shi sai mu ga abin da ya kamata. Amma kuma zaɓinki shine ne zaɓina. In kina da daraktan da kike ganin hankalinki ya fi kwanta da shi to ki ba shi sai mu aikin da shi. To babu damuwa. Ka ba manaja script ɗin ya duba in na sa date zan gaya mishi sai ya gaya maka. To. Kudinki ne jaka ne? Ga script din. Za ka iya tafiya. Muje? Na gode. A haka za mu yi aikin naka? Kana dumbuzan mana alawar yara? Anya wannan ba dan yunwa bane ba? Haka za mu je location din ma abinci ya zo ya gagara producer ya kawo 200,000 amma yana kwasa alawar yara? Kai. Ya dai kawo kuɗi. Anya kuɗin nan ba ran toshi yayi ba. Aka ina ta kirawa don wannan ba kya daga sai na kira katancin ya ce kuna nan. Dama labarin nan ne na kawo miki shi. Ya za ka zo wurin aiki ka kawo min labari? Kai kamar ya zan zo wurin aiki in kawo miki da kai dadi hikima ne fa. Dadi hikima. Ka je ka samu manaja ka bashi. Labarin? Na ga da a gida yake bi na yake karba saboda na kawo miki nan yanzu ki ga yan haka. Ai da ka ce yanzu kuma fa. Yanzu na ce maka ka je ka samu manaja ka bashi. Ka ce gaske ne abin da ake faɗi. Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba, kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba. Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa dukkan wannan guri, muna yi muku lale, muna yi muku barka da zuwa. In Allah da nan ba da jima'a wacce ta tara ma a wannan guri ranar zagayowar shekarun haihuwarta kuma ranar murnar fata best actress da aka yi wato Jaruma. Da Allah ya mata babban tafi tun kafin zuwanta. Akwai manya-manyan producers a wannan guri, akwai manya-manyan 'yan kasuwa a wannan guri, akwai manya-manyan actors a wannan guri, duka sun halarci wannan gurin domin taya ta nuna murnar farin cikin zagayowar shekarun haihuwarta sannan kuma da murnar best actress da aka baiwa Jaruma. Muna yi wa kowa fatan alheri. Hafizan Event Center suma da muke gabatar da wannan shagalin
birthday kuma da award sunan da aka bai Jaruma su ma mune musu fatan alheri. Wannan guri ya kawata su suka kawata mana wannan guri Hafizan Event Center wanda suke a nan unguwa uku yan lemo Zaria Road mune musu fatan alheri tare da wacce ta yi cake din ita ma gashi nan ta riƙe cake ita ta yi wannan cake din na mai birthday din mune musu fatan alheri. A yi hakuri za mu ci gaba da entertainment har Jaruma ta karaso wannan gurin tare da dukkan kawayenta da dukkan wanda suka halarci wannan gurin muna yi wa kowa fatan alheri. A DJ in ka shirya bai kamata mu ci shiru ba mu dan dora daga inda muka tsaya daga nan kuma tana karasowa mu bude taro da addu'a daga nan mu fara taya ta nuna farin cikin wannan rana. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukhan akwai yaushe nake muku fatan alheri nake cewa na gode. A wacce ta tsara ma a gurin nan Allah ya riga ya ƙara so da ita mai gayya mai aiki wato Jaruma mu ne mata lale mu ne mata barka da zuwa ranar zagayowar shekarun haihuwarta da ranar murnar a wata aka bata da Allah ya mata babban tafi kafin ta ƙara so har fadarta. DJ in ka shirya ka samu su waka na musamman tare da ƙawayenta su rako ta har zuwa gurin zamanta daga nan mu bude taro da addu'a. Jaruma kina lokaci bana banga ta makarki ba zahiri akwai tabbaci ba za a tattauki ba. Jaruma ina lokaci, Jaruma nike lokaci ba za a canza ni ba. Soyayya take sanya yaro ya makance wata rana ya zo a baro a kurumce. Assalamu alaikum jama'a da sallama ba ta kadan kuma ba ta yawa tunda wata tsara ma gurin nan Allah ya riga ya ƙara so da ita wato Jaruma za mu bude taron da addu'a daga nan mu fara taya ta nuna farin ciki a wannan rana zan kira ɗaya daga cikin wanda za su bude mana taro da addu'a daga nan mu sallama in Amdas ya ji Malam Amdas ya sai ni wanda ya tattaki tun daga garin Libya ya zo domin taya Jaruma nuna farin ciki mune musu lale mune musu barka da zuwa da Allah ya masa tafi ku dama masa ya sayyidi ya habibi balarabe ne amma baki ne wanda muke alfahari da shi shi ma namu ne amma ya gudu labiya sakamakon wasu dalilai don haka bismillah Malam Amdas. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك ورحم وعن واكرم وزد وتعلم على خير هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وفيكم بتهية الإسلامية المباركة طيبة من عند الله وأسأل الله رب العرش العظيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته وأن يهبنا التوفيق والسداد في القول والعمل وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين إنه قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Mun gode Malam Amdas Allah saka da alheri za mu je abu na gaba kafin mu taso Jaruma tun da mun riga mun bude taro da addu'a za mu kira ɗaya daga cikin abokanan aikinta kuma antinta kuma ƙawarta kuma yayarta kuma uwa a gurinta wato Saratu Gidado ai mata babban tafi da Allah ga ta nan mace ce mai kama da maza anti mune miki lare kuma mune miki barka da zuwa bismillah ga yarki kuma abokiyar aikinki. To salamu alaikum ƴaƴana manyan baƙi a duk wanda aka gayyata wannan guri ya samu damar halartar zuwa wannan birthday party na Rahama Jaruma. To ɗan takaitaccen bayani da zan yi akan Rahama Jaruma ita ce yarinya ce karama amma Allah ya sa mata basira ta shigo harkar fim Hausa fim ɗinmu ta sami kyakkyawan yabo a harkar fim ɗin Hausa. Saboda haka shine na ce kai ba za a yi wannan birthday party babu ni ba. To mun gode. Da Allah ku tafa mata da Allah ku tafa mata. Ta tafa kanta da kanta. A yanzu tun da mun riga mun bude tare da addu'a mun kira wata ta yi fatan alheri kafin mu je ga entertainment na musamman za mu kira mai birthday din ta fara fitowa ta nuna farin ciki ta da dukkan jama'a ta daga musu hannu na musamman. Da Allah tafa wa Jaruma. Bismillah Jaruma.
yau wata nan taso yau ga ta nan bai hoto ba mar kai mata hoto na musamman yau ta zo a hankali. Na gode. Ga jaruma nan kuna ganin ta to ta shiga tsakiya. Tunda ta fito ta nuna farin cikin ta zan kira ɗaya daga cikin manyan jaruman KANNYWOOD, abokin aikin ta kuma abokin sana'ar ta ya zo ya taya ta nuna farin ciki abinda suke yi a tele wato talabijin kenan mu gani su yi a gaban jama'a yau live tunda nuna zagayowar shekarun haihuwar ta ne kuma da ranar award da aka bata ba kowa bane face Salisu Sasai da Allah ya masa babban tafi. A DJ in ka shirya bari muga wata irin tsaraba ya zo da ita domin ya taya ta nuna farin ciki a yanzu. Abdullahi tare da Salisu Sase na gaba za mu je ga shahararren mawaƙin nan ba kowa bane face Hamisu Breka da Allah ya masa babban tafi. kuma da amfanin ba zai yanke ba dan yana da armashi. Ruwan zuma in ji wasu suka ce ruwan guba ne. So dangin mutuwa ne shi don ba ya duba rashi, so guba ne kama da madara yake.
shi masoyi yana da gaggawa buri na yayi wasu kawa shi kuma so kama da kura yake so bai san wata kara ba ba zai yi raga wa kowa ba kullum tanadin kushewa yake so dan baduwa akan gulbi kowa bai ganin shi da aibi ni kamar sa hannuwa duk muke shi so akwai yawan tsawa gashi zai yi saka ka gaggawa shi ma na ga sanya a ruwa yake so ne bakin duhu zalla a fakai ita zai yi ma illa ciwon so baya bitar sassake makarantar sako akwai girma ɗaliban ta har da gogarma shi ma so saka shi kuka yake so ya wuce zuma daɗi zai sa ka dinga karaɗi daga kaɗan ɗane shi su ma ake ɗacin saba kwatantawa ka farin ciki ya rusawa mai yin so zai gane soya yake baka yi ba ka gane soya yake so bai kyale makafi ba ba a za a ya bar guragu ba domin so akwai tilin fuffuke ba za ka rabe ga yara ba wanda ba so ta kyara ba su ma zabirar da su so yake na ji masoya ba su san kalmar rabewa inda sabo sai kamata yo gamewa so ba za ya kyale tsofi ba kuma bai tsallake makwabci ba na gane shi illatarwa yake a gari na so akwai fadi kai gudu ya saka ka fadi tunda bai so ka bar shi hakanan yake so ya darar masa dauki idan yana faɗa da sayaki ko zaki saka shi ƙaura yake so na iya raba abota ya harzika ka kai wauta shin ya zuciyar masoya take ni dai iya tunanina mai so a mai gurin kwana dan ba maganin shi jinya yake guguwar shi ta taso ka tashi kuwa da ba ka so ka biye masa toshe kunne yake so yana rufe idaniya na sani so yana rufe idaniya na sani so kenan aha da Allah Jaruma nan taso za mu yi hoto na musamman da wata ta nuna farin ciki daga nan kuma za mu yi cotton din kek. Gaba da ce Jaruma! Muna taya ta nuna farin ciki dukkan abokananta ne kawayenta ne duka su taya ta nuna farin ciki don haka mun gode godiya ta musamman. Jaruma happy birthday! Kuma muna murnar taya ki zagayowar shekarun haihuwarki da murnar kuma kwace ɗinki da aka baki awon ku taba mata da Allah to wannan kuma wace ce a cikin masu harkar fina-finan nan ranka daɗe wannan ita ce Rahama Garba ita ce sabuwar jaruma yanzu a KANNYWOOD ita ake yayi yanzu to ai garnagaki wannan ai ya kamata a kawo ta mu gaisa wato ranka daɗe yadda kake burge ni
kana son ka ji kamar kana cin zali. To ranka daɗe albashirinka za a kawo ta wacce ta wannan ma insha Allah za a kawo ta faka. Sai dai dan sha'anin nasu ne kasan da yake su suna yadda ramin nan dan wasan kwaikwayon nan. Akwai dan kyale-kyale da dan san kaka dan kashe kuɗi. Maryam ba shi script ɗin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A bani script ɗina hatta kai ga haka cin mutunci? Kike miƙon? Na karɓa. Me ya faru? Ka san ni ba irin wa'annan jaruman bane masu yin ƙananan fina-finai irin wa'annan fina-finan naka. Ka je ka duba fina-finai na da ne a baya. Bana irin wannan fina-finan na yan B15 yan jagaliya. Don haka ba zan yi fim ɗinka ba don irin wa'annan fina-finan naka sai su taɓa min kariya. Zai taɓa miki kariya. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Dama idan daɗi yawa mutum yawa sai ya ce Allah ka ni. Rayuwa kenan. Kin manta sanda kika shigo industry ko? A takaice, a wulakance, riga daban, zani daban, dan kwali daban, budu-budu. Kina neman ina ne quality. Amma yau kin yi abin kai. Har kike gaya min ba za ki fim ɗina ba. To ki je ki tambaya a industry tun kafin ki shigo waye mai sana'a a gaya miki waye ni. Na buga da manyan kwari barantana ke karan kaɗa miya. Wace ce ke? Ki je ki tambayi tarihi. Maza ma actor namiji ya buga da mu ya ban mu. Ya wulakanta industry. Ya zagi industry, ya raina 'yan industry, an kai masa kuɗi ya dawo da su, za a sha powers a yi wulakanci a mai da kuɗi a zagi harka, yayi ya gama, yau rayuwa ya ta kasance mari, don haka mu ba za mu raina fim ba, ba za mu ci mutuncin fim ba, fim sana'an mu ce, kuma mun san mutuncin ta, kuma fim ya mana komai, an ɗebo ke kashashu ko? Har wani kike zuwa ki ajiye gardi, wai ke ga rayuwa, to ki ji tsoron Allah ki koma ga Allah, shi zai fiye miki. Har wani gida aka zo aka yi ko? To gidan ma mun san da yadda aka samu gidan, mun san komai. Yawwa, saboda haka a bani kuɗi na. Salma, karɓa account number ɗin shi. Ka tambayi tarihi na tun da nake ban taɓa karɓar kuɗin producer na cinye mushi kuɗi ban mushi aiki ba. Call me, send me account number. Nawun. Za ki ga rayuwa, za ki san wa kika taɓa. Insha Allah, I will tell you. Aikin banza aikin wofi, za a tarar da mu wallahi. Wallahi ba zan asara a banza ba. Allah. In kama hotel in yi asara a banza, ba zan asara a banza ba. Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri. In zaman lafiya bai kori mutum ba tsiya za ta kore shi. Maryam sauka ƙasa ki gaya mai gadi kar ya ƙara bar min wannan mahaukacin ya shigo min cikin gida. Daɗin duniya kar ya saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba, so mai sanki da gaske. Jaruma. Allah za mu ɗan yi wato mana. Da Allah malam kai haƙuri ba da kowa nake hutu ba. Saki bar masoya, jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba, so mai sanki da gaske jaruma ba yaudara ba. Ranki daɗe. Kai ne wanda muka yi waya da kai? Ƙware kuwa. An ba ni izinin zauna? Ranki daɗe, da farko suna na garnaƙaƙi tage, ka fi son kare da mutum. Amma me yasa ka fi son kare da ɗan adam? Ranki daɗe da yake wannan dogon tarihi ne, fatawa ce daga Hamana zuwa Fir'auna. A lokacin da shi Fir'auna yake so ya kama duniya, wannan duniyar ta ta wannan lokacin. To kin san ita suwaye duniya, samari su ne duniya. To shine da ya kama 'ya'ya bayan ya kashe manyan garin, to samarin garin sai ya hada ya ce rana ta ƙarshe sai ya ce kowa ya zo da masoyinsa. To shi dan gidan Hamana yana nan a rayu ba a kashe shi ba saboda sun ɓoye shi, sai ba shi shawara cewar to in zai tafi ya tafi da kare. Shine an zo an jeru, wannan ya tsaya da matarsa, wannan ya tsaya da abokinsa, wannan ya tsaya da kowa. Shi dan gidan Hamana sai ya tsaya da kare. To wannan karen sai ya ja hankalin Fir'auna zuwa gurin dan gidan Hamana, ya ce kai kowa yana zuwa da masoyinsa
ga wani ya zo da matarsa ga wani ya zo da abokinsa wani da matarsa amma kai sai ka ɗauko kare. Sai ya ce ranka ya daɗe ai ba ni da masoyin da ya wuce kare. Ce me ya dalili? Ya ce to ranka daɗe bari ha gani. Sai ya zara bulala ya zana karan nan. Ya zane shi ya ce hawo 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 amma ya dawo kusa da shi na kaɗa masa jela. Ya ce to in mutum ne wa haka guduwa zai yi. Ya wato kin gani. Wannan dalilin kenan. Wato ranki daɗe abin da yake tafa da ni. Akwai mai gidana ziti gafiya naka shi ke ba da kai. Attajiri ne sosai a ƙasar nan. Kuma sannan sanata ne shi mai ci a yanzu na tsakiyar wannan jiha tamu. To kin san kowa da yadda Allah yake jarraba shi. To Allah da iko shi ya jarraba shi da sanki. Kuma masoyinki ne, masoyin fina-finanki ne. Idan fa muna son mu karɓi wani abu ko abinci za mu karɓa kwano 2 na shinkafa mu kai gida. Wallahi sai mun sa fina-finanki yana kallo yana dariya sai ya ce a bamu buhu. Kin gane? To shine ya ce shi ya za a yi lalle ilalla kwado. Na ce wannan ya fi komi sauki. Cire wando ta ka. To wannan dalilin ya sa na ce to na yi tattaki zuwa gidanki domin in sanar da ke. Wannan haduwa tana da muhimmanci kwarai da gaske domin ba mu san irin alkhairin da zai haifar ba. Ok, to babu damuwa. Yau wadanki daɗe. Wannan shine katinsa. Gashi ɗanki daɗe. Ki gani ko? To na san da yake ke ma shahararriya ce a wannan ƙasa tamu. Shi ma shahararre ne zaki san shi. Yaushe ya kamata a yi wannan haduwar? A karka damu, tunda ka bani katin shi, zan yi magana da shi. Allah ya taimaki dangin mijinki in kin yi aure. Nagode madalla. Ta ina ma na biyo? Aunan ne fa ko? Ki zai shigo da ni aka yi kuma inda kika sa an rufe fuskar. Jaruma daman sai na ce bari in zo da kaina kawai gidanki na nemi shugurin mai gadin ki. Je na kira ki shekaran je na kira ki kuma yau ma na kira ki wajen 10 miss call duk baki fikin ba shine na ce bari in zo da kaina. Lafiya ta kalau. Kawai dai ni bani da wani aiki sai na daga waya in ta daga wayan mutane. Miss call nawa nake samu a rana? A rana sai a kira ni miss call 500 300. To kawai sai in ta daga waya wanne zan daga? Dama abin da ya kawo ni sanata Faruk da ke garin Abuja za su yi biki shine suka ce duk duniya ba wacce suke so a cikin jarumai sai ke suna so su yi kira ki domin ki dan yi musu performance a gurin bikin shine suka ce in same ki a yi ciniki ki faɗa abin da za a biya ki daga nan kuma sai a tura miki account. Yaushe ne date ɗinsu? Da man date sun on 27 ne July in Allah ya kai mu. Aiko lokacin ina UK. Amma ka samu manaja kai magana da shi. Idan da yiwu za su iya daga bikin su sai mu ga yadda za a yi. Kamar ya su daga bikin? Su daga bikin saboda ke? Sun riga sun saka date ɗinsu? Kuma kamar ya samu manaja har ina da wani hijabi da ke kin manta ko ni waye a gurin ki? Waye idan ba Ibrahim Sharukhan ba? To sai me? Wannan tsari na ne kuma ra'ayina ne na ce su je su samu manaja idan zai yiwu idan kuma ba zai yiwu ba a dole. Lalle rayuwa kenan kin manta irin alkhairan da na yi miki yanzu ke ce zaki saka min da wannan abin da kike min lalle ke ba yar halak ba. Kar ka kuskura ka gaya min magana banza a cikin gidana sai in sa a daure ka kuma a daure ka an daure banza tashi ka fice min daga cikin gida bana son ganin ka. Lalle ki bi rayuwa a hankali. Fitan min daga gida ko in sa a fitan min da kai. An yi dubinki wanda suka fi ki a rayuwar harkafin kuma sun tafi. Aikin banza aikin wafi. Yanzu in muka gama karanta wannan cikin gasi yaya? Ba shi kenan ba? Ke baki iya gaishe da manyan ki bane ba? Baki sallama ba. Bana tana na gaishe ki. Ke? Ni zaki wa rashin kunya? Har yaushe kika zo har da zan faɗa kina maimaitawa. To me abin kina faɗa ina faɗa? Director! Me yake
faruwa ne ka ka mana irin wa'annan yaran location to wallahi sai dai ka zaba ko ni ko ita. Farida ba ta hakuri. Na ce ki ba ta hakuri. Ya hakuri. Kawo script din. Ki je na kore ki. Ku dinga kawo marasa tarbiya location. Ba san mutuncin na gaba da su ba. Shekarar mu nawa a harkan nan. To wallahi kai ma idan kai wasa ni ma sai in fasa film din naka in tafi. A'a kake ki fasa ke hakuri. Ya hakuri Jaruma. To ba damuwa. Bari yau mata magana. Gashi producer G Rapson ne yake son yi magana da ki. Da Allah bari bana son hayaniya, bana son takurawa. To kaji aikin naka bai zama lalle a yi shi ba, kawai ka haƙura. Kai da Allah gafara inda za. Kamar ya ba inda zan da. Kai da Allah gafara can kai kai isa kara ne shigo gidanka ne. Ka je ma ka nemi aikin yi ka nemi sana'a. Ke ba ni kuɗi na. Mandiya ana ziga ki wani Jaruma. Mun gano ma nan gidan haya kike. Kina biyan gida miliyan 2. Daga nan mana ba gara ki je ki samu ki gina ko ɗaki biyu ba ne, makaryaciya kawai ba mu kuɗin mu. Ai ita haya arziki ce, ka nema ma ka je a baka, shi ma arziki ne, wani yayi magani in zai samu. Haya irin taku ta ƙarya. Kai ka iya bakinka, ka iya bakinka. Ka dalla gafara can sha ka bari tukun ka je ka samu aikin yi, ba ka zo gurin ƴar cikin ka tana aiken ka tana kyararka ba. Amma dai na ga dai ba sata nake ba ko? Kai satan man kaga in bu a rataye ka ba an kace ka. Kudina! Ai da man a wannan lokacin ba kudinka na ci ba, ina son in nuna maka cewa na isa ne, shi yasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin shiga wani hurumi daban, kin taɗe. Fitan min daga cikin gida kar in ƙara ganin kafarka ko ma motsinka ma akan layi nan barantana ka sami dama har ka shigo min cikin. Sharri kala ba wanda ban iya ba, za ki gani. Rahama kenan. Wato ki ce mun dai yadda kike a talabijin haka kike a zahiri. Na sa garna ga kiye maki transfer na 5 million saboda na san ba ku rabo da 'yan mayuka na shafawa iri daban-daban haka. Kuma yan kankanan da 'yan saye-sayen da ba a rasa ba. Ina fata kin ga sakon ko? Na gani, na gode sosai. Wai yau ni ne gani gaki. Kin san ina yawan bibiyar shows ɗinki da fina-finanki baki ɗaya har da irin post ɗin da kike yi a Instagram. Kaf babu wanda nake misa. Ashe kuna samun irin wannan lokaci haka? To kuma Allah na tuba komai ai sila ne. Gaskiya. Ban miki congratulations ba. Na me fa? Na award da na gani. Ai na gani a news. Ayya. Kuna kokari fa. Allah la mun kin ga wannan sana'a ta ku rike ta da kyau. Ba san da zuwa. Na ga mu shiga daga ciki za a zauna nan gurin ba abin da ake ba kamar a falon duk wasu kayayyakin ɗan alacin can na kai su daga ciki za mu je. Rama, ai kin ga Rama, to ina kuma kika shiga? Ina kika shiga ne? Na fito falon ai ban ganki ba. Ka duba WhatsApp ɗinka, na tura maka sako. Sako kuma na menene? Kaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan ai gidan ci ne ai. To amma ita no Ina fata kaga sakon da na tura maka. Na gani yanzu. Amma menene ma'anar haka?
menene ma'anar wannan? Ai gidadanci ne, gidadanci of the highest order. Wato ka zata mu yan iska ne haka muke. Listen, ku da muke ganin ku wayayyu, ku da muke faɗakarwa kuma ku za ku yi barna irin wannan? Ai yanzu ke kina ina? Ina jiran miliyan 50 ko kuma ai karan kumallo da wannan bidiyon naka a duniya gobe da safe. Ai kaji aikin kenan. Dakata kici. Kai jama'a kai Allah wadaran harka da bagidaje wallahi tallahi ina amfanin hulɗa da bagidaje malam. Kai garna gaji kana ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji wannan ko doki aka yi wa ai mai shi ya nemi ba'asi. Yara ba gaba ɗaya ba tunani haka ake neman abin nan, ana so a sake a hanyar arziki a shigo da ke sahun manya. To na baka daga nan daga yau zuwa gobe ka neme ta duk inda take, duk inda ka neme ta billahi lazi a tabbatar wannan abin bai je ko ina ba, an share shi. Allah ka ji na gama ka, idan ba haka ba da kai ha ita daga kai ha ita wallahi sai na ci mutuncin ku. Allah yau za a yi abin nan a gama. Kada Allah gafara kar ma ka yi. Yau za a yi a gama. Wannan ya bata gaji arziki ba, matsiyaciya kuma ni Allah isa dai bata tura wani ba. Kai dinwa kai nawa aka yi ki, shekarun ki nawa kika tara a duniya, nawa kike da shi da har zaki bude idanu ki mana rashin mutunci irin wannan? To bari in faɗa miki, da wanda suka fi ki shekaru da ilimi da girma da tarin dukiya sun zo gaban sanata sun zauna sun ci arziki sun tafi, bare ke sha. Kai ka isa ka shigo cikin gida naka ne muka gaya min magana, to yan sai in sa karnuka na su fitan min da kai ko kuma su yi min ƙasa da kai. To ba kai ba ma ko sanatan naka bai sai ya zo ya gaya min magana ban za in kyale shi ba. Ke kin manta ni ne garnaƙaƙi take na fi son kare da mutum? To bari in faɗa miki wallahi, kare ko bature ne ta yi zo gabana sai ya tsuguna ce sannan ya tashi. Bari in faɗa miki, akan kare ma ina iya kashe mutum bare sanata. Ki shirya zuwa lahira? In ki shirya zuwa lahira ki saki wannan bidiyon mu gani, ki saki wannan bidiyon mu gani. In kin cika yar halak kin ji na faɗa miki, ki kiyaye. Allah ki kiyaye. Ni kake wa barazana da mutuwa? Amin alaikum salam. Rama, lafiya lawa gida? Kuna lafiya? Yawa. Dama magana ne na wani script da wasu mutanen Lagos suka bani, suka ce baki suna so su yi aiki da ke. Ina jin ki duba sunan karakta din Khadija, so ki karanta in yi so sai ku yi discussing da manajan ki akan payment ɗinki da komai da komai, accommodation, flight ɗinki da komai. Okay, it's okay then. Kina da labarin waina da ake toyawa a KANNYWOOD kuwa? Waina kuma? Wace iriyar waina? Wata sabuwar jaruma aka kawo wadda take tashi a yanzu. Dama akwai ta sabuwar jaruma wacce ta wuce ni? Tabbas akwai. Dan abin har tsoro yake bani. A'a, ke ma kin san babu wata zo ta zama barazana a wurina, kin san ai ba wannan magana. Tabbas haka ne. Yanzu fa kika bani labarin wannan producer ya cire ki daga aikin shi, kuma ba dan komai bane saboda bayyanata. Kina da hotonta? Kwarai ina da hotonta. Haba director. Yanzu ya za a yi sai na gama karanta labarin nan sannan ka zo ka ce ka cire ni, kamar ni ka saka ni a fim sannan kuma ka ce ka cire ni. Ki yi hakuri, yanayin acting ɗinta da naki akwai bambanci, kuma kasancewar ta jaruma mai tasowa labarin ya fi dacewa da ita. To kaga director da ba wannan ba, ni zan zo in maka aikin nan ko ba ko sisi, amma ni dai ina son ka saka ni a cikin fim ɗin nan. Ki yi hakuri, kasancewar ta a fim ɗin ya fi duk wata alfarmar da zaki mana, labarin ya fi dacewa da ita. Yanzu har an kai lokacin da directors da producers za su fara kashe min waya ina kira su a waya. Hello?
Yeah, Tala, please take it easy. Yeah, she'll be here. Okay, she's here. Let me just talk to her. Yeah. Jaruma, me sake kai haka? Ya mutanen nan ke kika caji kuɗin da kike so. Kika zaɓi preference ɗinki na hotel da kike so ki zauna. Sannan ticket ɗinki business class kika insisting kuma suka siya. Sun kuma tura miki kuɗinki. Gashi ne yanzu already har sun fara rolling camera amma har yanzu biki je ba. Is this fair? Biki kyauta ba yi. Me ya faru? Muna ta neman ki. Ina kika shiga? Ni baby na ne ya kira ni kuma ni ba zan iya. Au yanzu kin yi ƙwarin gwiwa da zaki iya tsayawa a gaba na ki ga mu wannan babyn ki waye. A ina babyn ya ganki? Shi babyn da ya san ki? Da bai ganki a fim ba ya san ki? Ni ba zan iya ma ƙarya ba ne, shi yasa na gaya ma gaskiya. A gaskiya ne, a yanzu ba za ki min ƙarya ba, amma da aikin yi ƙarya. Tunda nan kika zo gwiwa a durƙushe kika ce iyayenki sada suke maraini ya ce ashe ƙarya ne suna rayu. A yanzu ne kika iya ki rashin ƙarya kenan, da biki iya rashin ƙarya ba ko lokacin da kike neman guri. Yanzu kin samu guri ko? Yayi kyau. Ki zama kike so da ke? Ki ajiye script din. Sannan ki kira su, ki nemi account number su ki tura musu kuɗin su. Baya ga haka kuma ki sani su ba kaman mu bane da zamu zo nan a bada hakuri a ce ayan hakura wani ne, wallahi idan suka kai ki kotu saboda kun yi signing contract da su babu ruwan alanu. Sannan ki gode wa Allah kasi abu na karshe wanda su iya tawatsa kariyarki idan suka kira press conference akan ki you are gone wallahi. Haka nake so ki tafin ki fi ruwa gudu za ki gane kin yi kuskure nan gaba kaɗan. Hello, Hanabi? Idan ka turo min actress na Farida akwai aiki ne a Lagos da nake so ta je. Hello? Rahama? Ni ce. Rahama, dan Allah, dan Annabi Rahama ki dawo gida. Waya kike so a me da mu ne? Ki duba ki gani fa da ni da mahaifinki fa mun rasa zaune mun kasa tsaye hankalinmu duk ba a kwance yake ba. Ke muke so mu ga kin dawo gida. Mahaifinki yanzu yana fita sai a ce gashi nan ana ta yi da shi ana ta zinda mishi ana gaggaya masa maganganu marasa daɗi. Ni ma ban isa yanzu in fita cikin mata ƴan uwana ba sai kiga suna taimin maganganu marasa daɗi. Ana ta ce mana gasu nan daga ana fito za a ce gata nan uwar yarinyar nan ce da ta tafi karuwanci. Karuwai? To dan Allah dan Annabi ni dai ki dawo gida. Ni dai dan Allah ki dawo. Gaskiya ni umma ba zan da yanzu ba. Saboda ina da ayyuka da yawa yanzu kuma ba zan iya towa in bassa ba. Amma dai zan turo in ya so sai a kawo muku sako zan muku aiki. Ba za ki dawo ba sai dai ki mana aike? To ki bar kuɗin ki bar komai ba ma so kake aiko mana da komai. Ba ma so. Duniya labari labari ɗaukaka ba tabbas ba tabbas ki zauna lafiya da kowa. Ki zauna lafiya da kowa. Kin ji jaruma daɗin duniya kar ya saki bar masoya. Jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba. So mai sanki da gaske jaruma ba yaudara ba. Duniya labari labari ɗaukaka ba tabbas ba tabbas ki zauna lafiya da kowa. Ki zauna lafiya da kowa. Kin ji jaruma daɗin duniya kar ya saki bar masoya. Jaruma kula duniya ba gun zama ba. Kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba. So mai sanki da gaske jaruma ba yaudara ba. Duniya labari labari ɗaukaka ba tabbas ba tabbas ki zauna lafiya da kowa. Ke jaruma
Sannu Salisu. Yau sannu. Sorry producer, wallahi na dan biya wurin wani aiki ne shi yasa ban samu na dan zo wurin da wuri ba. No, kake da muke za mu ce wa sorry. Ban gane ba. Na yi miki test biki duba ba ne? Ki rasa damaki. Na cire ki. Ka cire ni. To a ce ke mun samu labarin abin da kike wa Alinu. Duk scripts din da muka baki wajen guda 5 ki dawo mana da su. Mun samu sabuwar yarinya, darakta ne ya gaji da zaman jiran ke ce a kira wannan sabuwar yarinya Farida. Duniya labari. Dama abin da nake ga miki kenan, ki mai da hankali akan aikin ki. Kina daukan aikin ki shirme. Yanzu ga irin ta, kin jawo kanki. Lafiya da kowa. Zauna lafiya da kowa. Kin ji Jaruma. Wannan yarinyar ce baka ga bina take faɗina ba da sikarab har shago take bina wai ni zan ka mata sikarab a nan a bainar jama'a wai ya zan ka mata sikarab location sai na je na nemi manajan ta wannan tirtsi tsangaya wai ni zan je gurin manaja ware aka ce daɗin duniya kar ya saki bar masoya Jaruma kula duniya ba gun zama ba kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba so mai sanki da gaske Jaruma ba yaudara ba duniya labari labari ɗaukaka ba tabbas ki zauna lafiya da kowa zauna lafiya da kowa kin ji Jaruma soyayya ta haɗa mai da ke yanzu kuma za mu leƙa zuwa ga masana'antar KANNYWOOD inda za mu ji cewar kamfanonuwa da dama waɗanda suka ɗauki Rahama Garba a matsayin ambasado sun canza ta zuwa ga Farida Musa. Jaruma kula duniya ba gun zama ba kowa na ki ne baki zo yin faɗa ba so mai sanki da gaske Jaruma ba yau. Hello, Nabila. Kina ina koma kina ina don Allah ki zo gida yanzu ki same ni. Nabila, kin ga yarinyar nan tana nema ta shashe min tauraruwa ta. Da nake faɗa miki ai baki yadda ba. Na gaya miki yarinyar nan bokaye take bi da malamai har da producers da suke baki aiki. Wallahi bata isa ba. Akan ɗaukaka ta zan iya kashe ta wallahi. Jaruma gaskiya yanzu sai dai ki haƙuri saboda duk producers mu mun tantaɓe su sun nuna cewa sun nuna mana aibinki baki da tarbiyya na kwarai saboda haka na mai da gurbinki da wannan ɗin? lalle kuwa saboda nan cikin masana'antar mu mun fi so mu ga mata tsaftatattu wannan da kike gani iyayenta ne muka tantaɓe su sauran suka tantaɓe mu suka sa mana hannu muka ba ta aiki. Jaruma kina lokaci bana banga ta makarki ba zahiri akwai